no aradu Allah. Ni kan ya she min kan zai shigo kuma na she zan zo amma kuma gashi har yanzu bai fito ba. Ni shi na shi ma rumasha ina to rumasha ne ina jin ko rumasha. No. Ina ta duran ka baka fito ba. Zauna mana. So ashe wannan abu zama zan yi akai. Zama To aradu Allah ne kan baran shi takalmi na ba aradu. Na she wannan mon gyaɗa ne a hiki wannan kuma mon ja ne a man gyaɗa jauro lemon bature ne naga ka ebo rana an ɗauko maka ka sha. ai wannan shine lemon kwalban bature ne ashe. Shine mana haba jauro karka ban kunya mana haba. To jauro ka ɗauka mana ka ɗan sanya makoshinka. To aradu Allah ne ka na fi gane wannan mai roƙo aradu. To shi ke da buɗe. Da haƙori ake buɗe shi fa jauro. Na ta ina ake buɗe shi ne. Da haƙori ta saman nan. Haƙori ake buɗe bari ka ga yadda ake buɗe haka za ka yi da haƙorinka. Aradu Allah na waya fi nashi babba. Aradu Allah na waya fi nashi babba aradu. Ka buɗe to mana muga. Aradu Allah na ga bature iya ne ba kace ne aradu. Ya kashe ka kuma. Imana. Kamar ya. Gaci ne abun da yace cawa a lemonci. Haba jauro lemon me a cikin lemo kuma. To ka ɗauke guntun naka ma ka shanye. Aradu ba komai a ciki ai. No. Kada ƙara ni irin wannan aradu. Ba kuma